da ace su cikin kwakwalwa yake da mai rabo da shi da ace dan adam kamar ni yake da nan yaki da shi da a aljan yazo da ahira Allah zan fada da shi cuta marra magani so da mamar rashin uba ciniki marra tabbaci riba ta saban san uwa shi ba tuna ka na kan kira so dan bai san dan gidan su ba to ashe dan kina da wanda kike so da kin sanar da ni gashi kin wargaza ni kin hargitsa na bata zamani So aso ka sa a san maso wani bakin cikin rayuwa na gani ina so mai ya dace kamar fadi dauri ni zato nake yi in na furta shi za na samu guri sanda dai na furta kin kace mini amma akwai waziri Najira ki zaki shawara ga shahar ina tabuwa Dole ne ka min azuri domin sanda ka zo ina da wani Ni da shi da alƙawari na aure gidan mu ma sun sani Ina karɓi soyayyar ka da warwar zan shekaru da ne Shi yasa nace maka zan shawarta idan da mai yiwuwa Ni kwa ga bakin naci da na ganki sai na kasa zama Naraka ki dan sifar fushi ba ta kyau ga mai nema Damuwa da kwallon farai a sayin ki yasa na kira ma Ya da soyayyar ki kamar shakuwa ta da uwa Ki ban yi haka dan in sa zuciyar ka a yanayin damuwa Rayuwa ta ya mata ta makara allura ce cikin ruwa Mai rabo ka dauka ko ina so ko ba na son sakuwa Domin wanda bai auren matar wani hakan ga bai faruwa Kashi na yi asara mai yawa daga gida zuwa kasuwa An biyan karatu kasar waje sakiya hana ni zuwa Sakiya saka mini surutai kamar na wanda ya yi tabuwa Kar ka kalli laifina na yau kokari iya kokari Da sauya al'amarin shi ne ma ya sa na yau jinkiri Babu yadda za mu iya idan kaddara ta sauya shiri Dole za mu sa haƙuri mu karɓe ta babatun sauyuwa